Fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Rahama Sadau ta saki wasu sabbin hotuna da ke ƙoƙarin ƙara jawo mata cece kuce a shafukan sada zumunta. Jarumar dai ta wallafa hotunan ne a shafukanta na sada zumunta a daren jiya Juma'a. Jarumar ta wallafa hotunan game da wani karin maganar da sai an nutsu za a gane inda ta dosa, inda ta wallafa cewa ka amincewa kanka shine mafi kyawun kai game da shi kuma ka mallake shi, inda ta ƙara da cewa mabuɗin muhimmin nasara shine yarda da kai. Sai dai da yawa daga cikin mabiya shafin jarumar sun bayyana ra'ayoyinsu game da waɗannan hotunan da ta wallafa, inda wasu ke yabawa tare da nuna goyon bayansu a kai, yayin da a gefe guda kuma wasu na nuna rashin dacewar hotunan, wasu kuma na yi mata nasiha, kai har ma da masu zagi ba a bar su a baya ba. Idan dai ba a manta ba dai, jarumar Rahama Sadau ta sha wallafa hotuna da ke haifar da cece kuce a shafukan sada zumunta, kuma an yi ittifaƙin cewa jaruman na kan gaba cikin jaruman da suka fi jawo wa kansu cece kuce, wanda dalilin yawan jawo cece kucen da jarumar ke yi ne ya kai ga shugabannin shirya fina-finan Kannywood ɗin suka dakatar da jarumar daga masana'antar. Amma duk da hakan jarumar bata sadu da ta daina wallafa ire-iren waɗannan hotunan ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka shirye mu, Ubangiji Allah ka kare mu, Ubangiji Allah ka dawwamar da digadiganmu a kan bin sunnar ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.